Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a wannan rana kamar yadda muke kawo muku yadda ake sihiri da kuma yadda ake jefa shedanu a cikin jikin mutane. Wasu kan saka ciwo, wani a saka ƙasa a cikin jikin mutum, wani a saka masa ciwon da in an je asibiti zuwa sau 10 ba za a ga cuta ba. Yan uwa, wannan da kuke gani sihiri ne wanda muka gano shi, alhamdulillah. In na bude muku za ku ga abun mamaki. Yadda kuka gan shi din nan fa laya ce katuwa. Muka je mutum ne ba da lafiya, an je asibiti an gwaje-gwaje an kasa gano cutar. Duk gwajin duniyar nan da ka gani an yi ba a gano ba. Alhamdulillah, Allah ba mu sa'a. Yan uwa, za ku yi mamaki idan kuka ga menene a ciki. An yi an sa a ƙarƙashin gadonsa. Ku duba ku gani. Yan uwa, ku duba ku gani. Jama'a, kamar yadda kuke gani, kun ga waɗannan abun mamaki. Muna zuwa inda muka je bayan mun yi karatu a cikin gidan, sai ɗaya aljani ya buge ta. A ƙarshe take cewa ita a ƙarƙashin gadon nan ne, ita a ƙarƙashin gadon nan ne, ita a ƙarƙashin gadon nan ne. Na ce a saurari me take cewa. Muka je muka buɗe, a ƙarshe kun ga layoyi ne muka gansu guda 1111 da wata babban laya a ciki ka ganta. Kun ga da kuma wannan kuma kun ganta ga ta nan katuwa ita ma da wani abubuwa mu da mun san menene ba. Sannan ga wannan ita ma har da wani abubuwa a jiki. Yan uwa, sannan kuma ga waɗannan ɗin ka duba ka gani ga sunan guda